ta kawo ƙarar ɗanta kuma so take a yayata. To shi ɗan jaridan gidan Radio Freedom ne ina ga kamar yadda ya ban labari ya nuna min a waya yadda aka yi abin ishu ɗin. Da ta zo ta kawo ƙarar sai ta samu shi wannan ɗan jaridan sunan shi kamar Nasir Salisu Zango in ba na manta ba. Sai ta same shi ta ce mai gashi problem ɗin da yake tsakaninta da ɗanta. Abin da ɗan yake ba ta kwata-kwata naira 15,000 a wata, amma ko da a cikin watan nan na Ramadan ba ta samun abin da take iya shayar da kanta, take iya shan ruwa ma sai ta je ta yi layi a masallaci. Kuma ɗan yana da hali ya tattara daga shi sai iyayen matarsa sai kuma 'ya'yansa. Shi kenan maimakon shi kuma ya yayata sai ga dacewar a nemi ɗan. Sai aka tambaye ta kina da namban wayar shi tace tana da shi, sai ta bayar. Sai aka kira shi sai aka ce ya sa inda za a zauna, sai kuma ya ce ga inda za a zauna. Shikenan aka zo aka zauna, ka san wannan yace kware na santa mahaifiyata ce. To gashi abin da tace a kanka. Yace eh kware haka ne. Yace to amma ni ma ina da magana a kanta. Me ya maganar? Yace mahaifinsa Allah ya mai yalwa, ita kuma ita kaɗai ce matarsa a wajen mahaifin. So kullum dai ƙuntata wa mahaifin take saboda tsananin ƙaunarta da yake yi. Har ta kai ga ta je ta haɗa baki da wani namiji, aka zo aka ce wai ana bin mahaifin bashi. Ta je ta tattara cikin lokansa wasu daga cikin dukiyoyinsa da kadarorinsa, takaddun ta kwashe, har ma aka je aka yi fabriketin takarda na alkawari na bin bashi, aka kai mahaifin kotu tare da haɗin bakin wa mahaifiyar shi kenan, matar mahaifin, matar baban kenan. Da ƙarshe aka je aka ɗaure shi a gidan kurkuku. Mahaifin nashi ta kai ga sanda ya rasa da yawa daga cikin dukiyarsa. Ya ce ni da 'yan uwana muna daga cikin wanda uwanmu ta ɗauke mu muka tafi har prison wajen baba. Ta je da takarda cewa ka rubuta cewa ka sake ni. Ya dinga ba ta haƙuri, yana cewa ki yi haƙuri, yana kuka akan cewa idan na rabu da ke wayan yaran ya zan yi da su. Har ya gama sabin tam ɗinsa a cikin prison ya fito. Shi wannan yaron fa yake ba da labari fa. Yace billahi alazim ni ta aika na siyo mata maganin bera. Yace ban san me ya tayi da shi ba, lokacin shekara na 7. Yace yadda nake kallon ka haka nake ganin babanmu yana ta ihu cikinsa, yana fitar da kumfa a baki. Saboda me ta sa mai maganin bera ya mutu. Aka zo aka sai da gidan. Sai ta samu wani mutum ta aura, suka tafi Lagos. Ya ce lokacin shekara da bai wuce 8 ba, ta gudu ta bar mu. Wanda take cewa na tare a wajen shi, to shi ne uban matana, shi ne kuma makwabcinmu, shi ya ɗebe mu ya kai mu kasuwa. Ya ce duk abin da na samu a duniya ta dalilinsa ne. Wannan ce yasa kuma na auri ƴarsa. Ya ce tun da nake muku wannan labarin da ta sa ƙafa ta tafi ta bar mu, rabonmu da ita, tsakanina da ita bai wuce shekara 5 ba yanzu. Kaga dai na girma har na haye bai ko ba mu san ta ba, ba mu san inda ta tafi ba, mu san inda ta sa gaba. Yanzu duniya ya ji ya murɗe ta a can, shi ma wancan ɗin ko kashe shi ta yi ko kuma mutuwa yi, yanzu ta dawo tana neman 'ya'yanta. Ta dawo tana neman 'ya'yanta. To kawai ma tausayin ta yi yake bata ma 15,000, saboda a gaban shi ɗaya tausayi sama da matsayin uwa. A gaban shi ta kashe ubansa, a gaban shi yana gani, kuma ta zo ta mai wone in ka kuskura ka ba wani labari to kai ma sai ka mutu. Yace har yanzu abin yana na cikin kwakwalwarsa. Kaga abin da yasa na kawo wannan shine akan samu ishu wani lokaci tsakanin uwa da uba, sai uwar ta zauna ta karantawa 'ya'ya banza ta gunnuka musu bakin cikin ubansu a rai, sai zama ba sa ganin tausayinsa. Ko kuma uban a irin wannan situation din a zo a sami ishu, sai uwar ta ce
baran shayar da ɗan ba sai ka biya. Ana yi a yin an rabu ko wani lokaci ma saboda bakin cikin rabuwa sai ta tattaro 'ya'yan gaba ɗaya da wanda yake shan nono da wanda ba shan nono sai ta zubar ma da su sai ta kama hanya ta sai yaransa tashi a ɓalɓalce. To addinin musulunci ya zo da tsari, ke zo nawa zan biya ki, wannan ba wayewa ba ne? Wallahi wayewa ne. Me kun a ta rikici yara su lalace, ba su samu tausayin da ya kamata su samu na uwa ba su samu kuma kulawa na uba ba, kaga sai su lalace a gari, ba kamar irin wannan ba. To shi ma mai sulhun ma zuba ya shuru, ce to ni ya zan yi kuma yanzu? Aka tambaye ta haka ne, kuka take ta yi, ta ce haka ne duk abin da ya faɗa, amma me yasa ba zai yafe mata ba? Abin da ta cike sai ya yafe mata ai, ita ba uwar shi bane. Ce to shi yasa nake baki 15,000 ai saboda ke uwar ce. So wallahi wani lokaci idan iyaye ba su shiga taitayinsu ba, to suna haifar da mummunan abu a gaba a tsakankanin 'ya'yansu da su, wanda Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Tsakanin iyayen da 'ya'ya ku kanku ba ku san wa yafi amfanar da wani ba. Idan kana gani yanzu 'ya'yanka ne ƙanana kai kake amfanar da su, za a zo lokacin da in baka ba su tarbiyya ba, ka ɗora musu ƙaunar iyaye a rai, to zai kai extent ɗin da su kuma ba za su amfanar da kai ba.